muna alawadan kasancewa ki a cikin gidan nan. Kin zo kin gurbata mana gida. Mama na ce me kuma na gurbata muku gida? Ba kafura ba ce ke kika sa rigar musulunci? To an yi walƙiya. Na gano sababin shigowar ki gidan nan. Malam din ma da kike so ki halaka sai dai ki halakar da shi kadai ba da zuri'ata ba. Ni ko me nayi? Ai mugun kudirin ki da ya kawo ki cikin gidan nan. Sai dai ya kare akan ki. Hajara, na so in yi miki alkunyar kiran ki maman Hannatu, amma kin ki min kawaicin da ya dace. Tunda haka ne, zan cire alkunya. Na san bakin tsafin da kika kullo dan ki tarwatsa zaman lafiya da mijina. Yau ko baka jaba kika kullo a cikin gidan nan sai kin fita daga cikin gidan nan. Hajara ya ishe ki haka. Na rantsa da girman Allah in baje ki ba wani abu ne ba a nan gurin. Ya da hankalinki baki san wace ce ni ba. Sai dai ki yi wa malam. Wallahi sai dai ki yi wa malam.